liking, ku yi subscribe, kana ku danna ƙararrawa don kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu na hasken Arewa TV 44. Labaran Kannywood kuke sauraro daga nan gidan TV namu na hasken Arewa TV 44. A yau gidan TV namu na hasken Arewa TV 44 ya ɗauko muku rahoto ne akan faɗan jarumai guda biyu. Jaruma Tima Makamashi da jaruma Sayyada Sadiya Haruna, wacce za mu iya kiranta da jaruma mai ritaya ko kuma mu ce jaruma independent, bi ma'ana jaruma mai zaman kanta. Inda muka ci karo da postin ɗin jaruma Tima Makamashi a shafinsa na Instagram kamar haka. Kai duniya, oh my god, in ana sallafa ba a magana. Kai dan kwali koma gefe ka ji bayani. Kin zo kina zagin yan fim, kina cewa yan fim yan kaza, yan fim yan kaza, kuma kin zo a gindin yan fim din kike so ki nemi kuɗi, kina cewa wai a baki aran jari zaki bude shago. Ha'a, kin zo kin samu yar fim, Allah ya ɗaukaka ta, an santa a siyasa, ta shiga siyasa, sai kika zo kina cewa wai a tambaya miki, kina gaya wani a Germany wai ya tambaye ta baki aran jari zaki bude shago, kuma kin zo kin zagi harkar tamu. Ashe ku harka ta mana riga da wando, tun da har bashi ake nema kuma aka hana ki, ba za a baki ba. Amma fa kin burge ni, yafi wannan iskancin tsalle-tsallen da kike yi, kina wani yawon gidan gala, kina tafiya tsirara, duk jiki kuraje, manya-manyan kuraje, wasu irin kuraje ko na mai uku a waje, an basu a waje. To da za ki nutsu, ni zan iya baki ba bashi ba, dan baki isa ki biya ni bashi ba, wallahi zan iya baki jari saboda taimakawa addini na. Saboda idan na taimaka miki kika bude shago, kika samu jari, ina ga zaki daina wannan iskancin da kike. Bleaching kuma ai mai tsafta ake, mai mai kyau ake shafawa, milk cream kenan ake shafa, ba a je a ta daukan abu karfi da yaji sai an yi bleaching ba. Fuska duk ya kone, ya siɗe, babu nama a jiki, kafa kamar sandan makauniya, cili duk spot. Ki nutsu ki daina, ki kama kanki. Kuma ina mai tabbatar miki, wallahi ko yanzu kika mun, kin ga dai bana garin ku, wallahi zan sa aje a nade ki, aje ayi bincike akan ki tukunna, in na ga dama a hakura zaki koma prison na biyu. You are very stupid. Daga nan gidan TV namu bai sake tsayawa ba, kai tsaye ya ƙara tafiya shafin Sayyada Sadiya Haruna, inda muka ga ta yi posting ɗin wani bidiyo tare da kwaikwayon jaruma Tima Makamashi. Wannan bidiyo inda jaruma Tima Makamashi ta sauka a wani hotel take faɗar wasu maganganu, ga irin dai mutumin bidiyon wanda ita jaruma Sayyada Sadiya Haruna ta yi posting. Kawata ki tashi fa, kin san flight din mu karfe. Kawata me haka? Na gan kin kwanta lafiya. Me ina gani kaman tusan jaki a fuskan ki. Ko ke ma jaki primary school din ne kika yi? A fuska na? Ki bar ni in huta, kin san kuɗi na nake ci. Ba na harkan bakin ciki. Na shiga uku. Kwanta in tashi. Na shiga uku. Ta kamu da tusan jaki. Sa'an nan muka ci karo da postin ɗin original bidiyon da ita Sayyada Sadiya Haruna take kwaikwayon ita jaruma Tima Makamashi kamar haka. Ƙawata. Bacci kike har yanzu? Za mu yi missing flight, baki tashi. Yanzu fa is 9:40 kuma kin san flight ɗin mu. Ta ki bar ni umura kuɗi na, wani kuɗi na nake ci fa. Oh my god. Ina jin kuɗi na ba abin da ya dame ni da bakin ciki. Oh my god. Bayan postin ɗin Sayyada Sadiya Haruna, wacce muke kiranta da jaruma independent, bi ma'ana jaruma mai zaman kanta, wacce ita dama ta daɗe da yin murabus a wannan masana'anta ta Kannywood, inda muka ƙara cin karo da postin ɗin ita jaruma Tima Makamashi a shafinta na Instagram, tana faɗar zafafan kalamai maganganu akan ita Sayyada Sadiya Haruna kamar haka. Idan ana sallafa ba a magana, ana ta kaiwa yake ta kaya.
tana so a ƙara mata followers an manta da ita, ta ƙare mata, ta fara yawon gidan gala ana manna mata naira 10 tana nan tana yawo tsirara, ta sa wani wai mini skirt wai a matsayinta wai musulma, ta zo kila ma turo ta aka yi ta cewa addinin musulunci mutunci, addinin musulunci kuma ya wuce gaban wasa. To amma ni ina daidai da ke kuma zan yi maganin ki, zaki koma prison na biyu. Nawa aka baki kuɗin data? Nawa aka biya ki kuɗin data da kika zo kina wani ambata? Ai in kin cika shegiya irin ke yar iskan nan ce, sai ki ce Tima Makamashi, ki ga yanda Tima Makamashi take lalata wasan yara, because of ni ba sari yara bace, kuma ni ba na faɗa. Yaushe zan tsaya ina haɗa jiki ko ina catan baki ina exchanging word da wata karfa, ka zo ka tsaya kana karfa kana harkan arziki wa yake kawo maganan tsiya. I don't have your time. I don't have your time. Yes. Abin da yake gabana ya ishe ni. Wacce ta aiko kin kuma ki je ki gaya mata bata iya riƙon aure bane. Shi yasa aka kwace mata miji. Ai kin san kwace gori ba a hannun makaho, a hannun kuturu abu dai ne sauki. It's very easy. Wallahi Tima ta fi ƙarfin ku.